duhun dare. Yawwa ka ce za ka bani labarin raunin da ya same ka kwanaki. Na ce zan baki labari amma har yanzu lokaci bai yi ba. Wai ko yaushe ne wannan lokacin zai zo? Tunda na ce zan gaya miki, ki bari lokaci zai zo. Wai ko yaushe ne wannan lokaci zai zo? Dan ni na zaku. Yana nan zuwa. Ka kyauta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kafin na fara cewa komai zan ce muna godiya masoyi. Mun zo muku da wani gagarumin shiri wanda muke sa ran za mu fara nan ba da ba. Sa'annan kuma muna mika godiya ga wanda suke kuma yi mana fata na alkhairi da tafiya. Muna da masu ƙara mana ƙarfin gwiwa muna godiya a kai. Sa'annan kuma ga mai buƙatun ya yi rijista a cikin wannan ƙungiyar namu kofa a buɗe. Muna sa ran nan da ɗan wani lokaci za mu fara sabon shiri wani sabon sirri da muka rubuta. Muna sa ran nan da ɗan wani lokaci za mu fara. Da mai buƙatar fita a cikin wannan sabon sirri sai na koyi rijista da ƙungiyar mu na Maliki Production zai iya zuwa ya sami Habu wanda ake kira da Nacho wanda yake aikin takalmi a ƙofar gidan sarkin kara, ko kuma ku bibiye mu a namba kamar haka 091-693-62 ko kuma ku bibiye mu a namba kamar haka 070-8420-24. Muna godiya a gare ku. Ni ne darakto a cikin fim ɗin Duhun Dare. Labarin abin da kake ashe da gaske ne. Don haka yau din nan zaka bar garin nan. Ka zo ka same ni a inda mu saba zuwa. A kullun afuwar ka nake nima ya shugabana, ni mai laifi ne. Me yake faruwa ne wai? Me yake faruwa na ka tukunna ka tashi ka zauna kana ta wasu maganganu ne kuma ni ban ga komai a wajen ba. Ba za ki gane ba ne, ina cikin wani yanayi da ban gane ba a yanzu nan. Wani irin yanayi kenan? Na samu umarnin cewa yau nan zan bar garin. Ban gane me kake nufi ba, ka dawo yaushe. Nan da shekara ɗaya ko kuma har abada. Ban gane me kake nufi ba ne, ni kuma kai yaya ne. Ni ma ban sani ba, dan a koda yaushe haka muke rayuwar mu, umarni kawai muke karba. Ni fara yanzu ban gane me kake nufi. Ba za ki gane ba, dan haka yanzu ni zan tafi. Siza ka dawo mana! Siza! Ka dawo mana! Siza! Siza ka dawo mana! Siza! Ka dawo mana! Ka dawo mana! Lallai an ce soyayya ko ba ce. Ban sani ba sai yau.
duhun dare, duhun dare, duhun dare, duhun dare. Ha, Jakara, ha, Jakara, Jakara, ha, Jakara, Jakara, ha, Jakara, ha, Jakara, ha, Jakara. Duhun dare, duhun dare, duhun dare, duhun dare, duhun dare. Jakara, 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 Jakara. Tunda na fita na ji alamun kana nahiyan. Ƙwarai kuwa na iso har ma na aiwatar da abin da ya kamata. Menene kake so ka ce mi? Dan har ma na je na ga abin da kake so ka gaya mu. Na yi yunƙurin yanke mai tsatsauran hukunci akan abin da ya aikata. Shin a ina ne ka same shi? Na same shi da yarinyar nan da ka yi min magana a kanta. Shin yanzu yana ina? Ko ma ina yake, ina da yaƙinin cewa nan ba da jimawa ba zai zo. Ina so ka bani cikakken bayani akan takada me ke faruwa. Yanzu ina so in je in ƙaddamar da wani aiki ne, amma zuwa yammaci zan dawo. Asada ga mai rabo taki ne kazan da ba ta kwai shirki. Faɗan kura da raƙumi aiki ne, jirgi a kan ruwa riski ne. Duhun dare, Na ga gudunmawar da ka bayar wajen raba ni da Laila kuma na gode. Kai Siza! Me kuma za ka ce mun? Na ga alamun cewa wuyanka ya isa yanka, so nake yau ka gwada min duk wani irin jarumta da kana da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gaisuwa ga masoyanmu, muna mika sakon farin ciki da muke yi game da masu nuna mana fina-finan da muke yi suna yin kyau. Sannan kuma ga masu nuna mana muna kokari, ga wanda suka san wahalar abin suka gane cewa muna kokari muna biya. Sa'an nan kuma muna sa ran za mu da sabon aiki, sabon series. Ga mai bukatar shiga wannan series namu, kofa abu da take. Ga mai bukatar yayi rajista a cikin kungiyar mu na Madrid da Film Production, shi ma kofa abu da take, zai iya zuwa waje na ko kuma ya zo ofishin mu da ke wannan sarkin Karamani domin yin rajista. Kofa abu da take. Ga mai bukatar a tallata mashi wani business nashi, shi ma kofa abu da take. Muna talle, muna da sauran abubuwa, ko magani kake siyarwa ko wani abu, duk wani abu da kake da shi za mu iya tallata ma. Muna godiya a gare ku, mun gode ni ne director a cikin fim ɗin duhun dare. Asada ga mai rabo taki ne kazan da ba da kwai shirgi. Faɗan kura da raƙumi aiki da jirgi a kan ruwa reski ne. Duhun dare. Muna godiya. Ka sake sabon shiri, har yanzu kai yaro ne. Sisa! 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 Allah,
Allah ya sa na dawo gida lafiya. Kai ga yiwuwa ba nake ji a sun fa. Babu wata rama ne. To ba ya samu rawan nan ba da mun gudi na bara a rasa kuli ba. A gidan mu ma akwai Dar wajen babu ba a rasa kuli ba ko. ai hadda su ga Ta kamata dai mu je a dan iya ne wallahi. Wai ana huta ke. Ale. Ni ban ma tambaye ka ba ma. ga wani nan gona. Wai ya wuta zallazi ba ya aka yi da batun kudin raman nan ne ya ba da canjin kuwa. Kwaro shi gida can kaji wannan. Wallahi kai adalin dan gwarma ne ba ustaz din nan. Kai ranar wani ne wa abi. Ai ka bari ko. Allah. Ai tun jiya a zo a ɗauki kayan amma kuma da ɗauka ba mu san inda su je ba ne. Wa alaikum salam. A gajiya ne. Ya ne ba. Ya abubuwan ne. Ya kike ciki ne. Ya garin ne wai. Lafiya lau, na ga hankalin ku a kwance ne kamar ba ku san abin da ke faruwa a garin ba. Muna hali garin ke shi ya kamata ka fitar da mu ne gai. Kuma kuna so ku ce ba ku san abin da ke faruwa a garin ba. Mu ba mu san komai ba sai ka fitar da mu kawai. To lallai sai ku bani wajen zauna. A ga guri mu ta kamata ka zauna ka warware mana ko ba haka ba. Wai me ke faruwa ne ko wani an samu wani abun arzikin ne a garin. Ina wani labarin abin arziki. A kai fa mu magana ba mai muhimmanci bane ko wani mai kyau ba kai ku zo ku dame mu a nan fa. A tabbas kuwa. To ai kai kana da matsala duk abin da za a yi ka cika wutan ciki ne ai. Kai ba wani maganan wutan ciki ba ko ba haka bane. To ai sai ku jira ku ji me yazo mana da shi. Ka cika wutar ciki ne. Ta kamata ka bari ga mana abin da zai ga mana. Wannan fa ba wai maganan wutan ciki. Yanzu za ku tsaya ku ji abin da na zo da shi ne ko kuma za ku ci gaba da wannan musun. To ga ya mana. In kuma ba mai abun nan bane to. Ga mana. Ji labarin dan gidan Mati yana can a gida a kwance ba. Dan gidan Mati dai. Mati wannan fa. Wai me ke faruwa ne? Baka ji labarin Bintalo ba daga zuwa ɗiban ruwa. Ɗiban ruwa ta daga ganta fa. A ni rabo na ganin Bintalo gaskiya na yi bakwai. Ba ku ji labarin wani ya shigo garin nan kusan mako ɗaya kenan ba. Duk wanda ya haɗa shi a hanya sai ya buge. A garin namu. Kwarai ma kuwa. Wai dama ya zai a zo garin Mati mu da yaƙi. Assalamu alaikum. Ustaz Allazi kaga masu kuɗin rama. Kaga masu kuɗin rama. Ka min irin haka bayana su. Kaga bayana su. Wai yaran nan da aka kata ke ne ka tafi. Ustaz Allazi zargin rama magana kuɗin rama ne kai. Magana kuna magana kuɗin rama. To kai me yake faruwa? Ha? Me yake faruwa? Kai baka san abin da yake faruwa ba kai a gari. Yanzu ne yake sanar da mu. Za mu je mu gangamo mu matasa mu je a yaƙi wannan annoba da take damu. Ko ba haka matasa? Ku fara mana me yake faruwa ku ga mi. Wanne ne idan yake taɓa wani idan kuka haɗu da shi ko da tsafi yake ko da waye zaka haɗu ne kawai. Abin da ke faruwa kenan. Eh gangamo za mu tafi da kai a je a abun nan. Ni subhanallah ba da ni ba. Subhanallah ba da ni ba. Ai wancan karen na shawiya. Ba da ni ba. Sati biyu jinya. Sati biyu. Wato ainihin sati biyu. Ba da ni ba. A tashi lafiya. Ai ne dan ilu ba ni gariyo ne. Komai a gidanmu. Ba komai a gidanmu. Ba wani abu a gidanmu wanda za a ji a ɗau wannan mataki. To mu dai ta kamata a je a yi gangami a garin nan a je a yaƙi wannan annoba. Ya kamata dan ilu a yi gangami a je a yi maganin annoban nan ko ba haka ba? Gaskiya ya kamata ku je wa ya hana ku. Ni fa kwanaki fa in banda ni ma ne fa kaga dukan da ya mun da kyar fa na tashi ba. Ai kaji. Maganar rigima ne a gari ake yi ka gane. Kai kana matashi ba za mu je a gari ake za mu je za mu yi amma wannan gaskiya ni ba za je da ni ba. Ni ba za a je da ni ba. Wannan dan iskan gari a to mu ba zai ba dole za je da ni. Za mu je mu dauko wancan karan ma da kyar na sha tun dare ba giyan wake nake sha ba ni dai yau ba za a je da ni ba. To kun gane wai fa ba zai je ba. Ba aboki na ka ai shine ne. In zuwa ne fa ba wanda kwanaki ba da kyar na sha ba. Shine ai gwara a samu. Ya buge ni da kyar na sha ka gane in dai za ku je kai ku kama hanya ku je ka gane. Haba aboki kai ba ba. Allah ya bada sa'a. Da sa'a in dai za ku je. Shi ba zai je ba. Shine ai. Ni fa kar ku takura mun fa ba lalle ba dole ka gane. Ba lalle ba dole. Rigiman mu nawa da shi. Waye kuma yau na ce baran je ba ku ce ni baran je ba in za ku je ku kama hanya ku. Allah ka ji dai baran je ba. Yaran mata. Ta kamata ku je ku ɗibo kai ya ne ku je ku ɗibo mana makamai mana a gidan nan ko babu ne? Ina kana da ƙarfi ka je ka ɗauko mana mana. A wani? Ina da ƙarfi a gida amma zan je in ɗauko shi yanzu nan ma kuwa. Da Allah idan an zo ko ban zo ku wuce kawai. Sai ƙarya ne fa. Wallahi dai dai ke halin so wallahi. Tun da ka ce haka mu je dai mu je dai.
shi wannan da ya zo to ya ce zai zo ya ɗauko karfansa to shi ya fita ina ne kawai in ya zo ya same mu a can lafiya launi a Jakka da ba shi da aiki sai in je duba abokai ne na san ba za a yi tafiyan nan ba su ba wannan ya wuya baya duba kananu a duhun dare baya tausaya wa tsofaffi a duhun dare jakada duhun dare Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gaisuwa ga masoyanmu, muna mika sakon farin ciki da muke yi game da masu nuna mana fina-finan da muke yi suna yin kyau. Sannan kuma ga masu nuna mana muna kokari, ga wanda suka san wahalar abin suka gane cewa muna kokari muna godiya ga kai. Sa'an nan kuma muna sa ran za mu da sabon aiki, sabon series. Ga mai bukatan shiga wannan series namu kofa abu da take, ga mai bukatan ya yi rijista a cikin kungiyar mu na Marilla Film Production shi ma kofa abu da take, zai iya zuwa wajena ko kuma ya zo ofishin mu da yake kofar gidan sarkin Karabali domin yin rijista. Kofa abu da take, ga mai bukatan a tallata mashi wani business nashi shi ma kofa abu da take. Muna talle, muna da sauran abubuwa, ko magani kake sayarwa ko wani abu, duk wani abu da kake da shi za mu iya tallata ma. Muna godiya a gare ku, mun gode. Ni ne director a cikin fim ɗin duhun dare. Asada ga mai rabo taki ne kazan da ba ta kwai shirgi. Faɗan kura da raƙumi aiki da jirgi a kan ruwa reski ne. Duhun dare. Muna godiya. Jakada a duhun dare ake ta'addanci, duhun dare a duhun dare ake zalunci, duhun dare a duhun dare a duhun dare a duhun dare ne a duhun dare a duhun dare ne a duhun dare jakada ba shi da aiki sai zalunci a duhun dare. Baya duba marayu a duhun dare, baya duba ƙananu a duhun dare, baya tausaya wa tsofaffi a duhun dare. Jakada duhun dare, jakada. kai ƙananan yara da alamu kun zo ganawa da ni ne ko? Ina san ba mun zo ganawa da kai bane, mun zo gamawa da kai ne, domin duk abin da kake a cikin garin nan yana dawowa kunnun kuma muna gani akan idanunmu. Shin ko kun san har yanzu abin da yasa garin ku yake zaune lafiya? To ni sarkin ku ne kuma dole ku yi biyayya a ƙarƙashi na. Kai wannan dogon turancin ba zai ishe mu ba. Afka masa. Assalamu alaikum. Kare mai gida aiki. Wallahi tun daga jashare aka bani kwatancen mariri makabarta maganin mai Islamic Medicine Alhaji Musa. Aka ce mun anan ne kawai zan iya samun maganin ciwon ciki na. Wallahi ya takura maka kenan. Wallahi ciwon ciki ya takura maka gaba.
aka samu sauki. shi kenan mai Lokaci insha Allah. Sha wannan. shi kenan mai Akwai kuma wanda aka tafi da shi ka rika sha a gida. Insha Allah ba su ne ke ɗora wannan cikin. Za ka sha rabin goron da safe rabin goron da yamma. To shi insha Allah ku za ka Leda. yawa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za ku sami mu akan hanyar Binawa Road opposite da makabarta, shagon mu yana nan. Dan neman ƙarin bayani akwai lambobin da za mu ajiye muku a ƙasa. Ga mai bukatan abubuwa kamar haka: man hulba, garin hulba, man haɓatin sauda, garin haɓatin sauda, da dukkanin wasu abubuwa makamantan wa'annan da suka shafi Islamic medicine. Za ka iya garzayowa nan domin ka samu naka, insha Allah. Muna da magunguna kamar haka Islamic medicine, ma da maganin irin su zuma, irin su muhallabiya, su man zaitun, su maganin basir, su man fawa makarfin maza, akwai tinabulin, akwai number one, akwai mai sulhu, akwai asasanta, akwai adaidaita, akwai irin su ribash, maganin dandruff na kai, akwai irin su ilaji sayar jinnu, masu bangaren jinnu ruwa da na gaidin ma da shi, ma da maganin sanyi kamar haka, sanyin mara, sanyin kashi, sanyin mai rike kafafuwa, sanyi mai sa kaikayin jiki, sanyi mai sa fitar ruwa ko rashin haihuwa ko matsalolin al'ada, duk ma da irin suna kuma magungunan typhoid, irin zafin jiki, amai da sauransu. Mai hannu zai hana mutum cin abinci, ya hana mutum sakiya, yawan ciwon kai, jin sanyi mai zafi, duk ma da magunguna irin wannan. Suna ma da irin su man habba da sauransu, irin su maganin ulcer da sauran magunguna dai kamar haka. Magungunan ciwon ciki da sauran magunguna tsarika da sauran. barka dai mai gida, wallahi na sha maganin nan na samu waraka. Wallahi ka gani a yanzu a ƙauyukan garin mu gaba ɗaya duk da na bada labarin nan za ka ga al'umma in Allah ya yarda. Saboda haka yanzu maganin nan katan ɗin shi nake so. Katan guda nake so. Kai na gode mai gida. Tunda da haka ya kamata a baka wani ma ka je ka dan ƙara. To shi kenan na gode mai gida. Yawa. Jama'a assalamu alaikum. Al'umma annabi dukkanin wani mai matsala mai bangaren ciwon ciki, ciwon basir, sanyin kashi ko wani irin cuta ne, in Allah da idan ka zo shagon Alhaji Musa Islamic Chemist Medicine Mariri hanyar Binawa wajen da makabarta, in Allah yadda zai samu waraka a bangaren waɗannan magunguna dukkanin wani cuta da yake damu. Muna da maganin typhoid kowane iri, sanyin kashi kowane iri yana yi. Al'umma annabi ku nemi waraka a shagon Alhaji Musa mai Islamic Medicine Mariri hanyar makabarta idan zaka tafi Binawa. Sauki daga Allah, rangwame na ma'aiki. Alhaji Musa, shago Alhaji Musa mafi mishkila. Assalamu alaikum jama'a, daga mai neman ƙarin bayani akwai namban waya kamar na 08137409289 da mai neman ƙarin bayani, sannan ma da kuma namban waya 08023066548. insha Allah ga mai ƙarin bayani a kiran namba ko lokaci za a sami Alhaji Musa Islamic Chemist Medicine Mariri opposite da